Lale marhabin da kamfanin Yahuza Suya wanda yake muku albishir da sake buɗe sabbin gurare domin samun daƙwalen kaji, tsire da sauran kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ku ziyarci dukkan inda Yahuza Suya yake kamar Abuja, Kano, Mina, Jigawa, Gombe, Yola, Nasarawa, Kano State Branch, State Road, Kabuga, Maiduguri Road, Kotu Road, Ɗorayi, Daura da Katangar BUK cikin Aminu Kano Airport. Abuja Branch, number 1AB Plaza a Detakumba a Demola Road, Garki Ahmadu Bello Way Central Area Park, River Palace Kubwa da Gwarumfa. Dukkan wannan rassa namu za ku iya samun abin da kuke bukata na daƙwalen kaji, kilishi, nama, tsire da kakke da dai sauransu. Ku garzayo ka tafaran kamfanin Yahuza Suya domin morewa jin daɗin ku. Yahuza Suya na muku lale marhaban, sai kun zo.